Assalamu alaikum Android users. Yawan Allah da mun kawo muku sabon hanyar da zaka samu naira 700 da referral kwaya ɗaya. Kafin dai mu wuce zuwa cikin bidiyon nan muna roƙon cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai dore mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Thank you. Okay, da farko za ka zo ka shiga Play Store ka sauke wannan application na branch. Wato sai ka zo ka shirya shi kamar haka. Okay, za ka zo ka taɓa I am new to branch saboda kai sabon register da kai, sai ka zaɓi Najeriya ka danna register with whole number. Sai ka sa number wayar da za ka yi register da ita kenan. In ma tana cikin wayanka in ma ba ta ciki, in ma da ita kai bibiyan in ma ba da ita ba dai duk zai yiwu. To sai ka sa kuma za su ce sun tura nambobi 4 a sim ɗin nan, sai ka saka nambobin da suka tura. In sim ɗin yana cikin wayan already kawai zai wuce kai tsaye. To da yake baya ciki za ku gani daddannawa na yi. Okay, in ka daddanna sai ka danna continue ka wuce, to zai wuce da kai fuska kamar haka ba. To ga can inda aka sa yanzu misali bari mu taɓa ruwat. Da kun ga ruwat shine in ka sa referral code 350 in kai inviting kenan, but ni in ni na yi inviting ɗinka 650 za ka samu. To sai ka dawo home ka taɓa inda aka sa hi ɗin can. To in ka taɓa shi to ya ka zo profile, to sai ka sa misali labar mu fara da BBN, misali muka sa BBN yawa ne mun sa BBN, sai kuma mu sa gender wato male or female, sai email address any email address zaka iya sawa, ba dole sai wanda yake cikin wayan ba. Yawa ne, sai kuma date of birth kuma dole ka sa date of birth na kan BBN ɗinka. Dan for a ce kai wani ron ɗaya to kawai an samu matsala. Sai suna zaka sa sunanka a can sama inda aka sa full legal name, to shi ma na kan BBN ɗinka daidai komai dai inda ka sani na kan BBN. Okay, after that in ka fito in ka zanna save ɗin nan na ƙasa, sai ka zo na ka sa financial account, bank account, to sai ka danna add bank account. Ga ta sama inda aka sa bank name, sai ka zo ka zaɓi misali bankin da kake da shi, bankin da ka buɗe da wannan BBN ɗin. To yanzu mu za mu sa kuda ne. Okay, bari mu kwafa har mun kwafo. To in ka zo ka sa wani account number na wanda da shi ka buɗe BBN ɗin ka buɗe account number, kuma kar ka sa na wallet. Yawa, sai ka dawo inda aka sa get start wallet, ka taɓa get start. Sai kuma in pound wallet, ga inda aka rubuta pound wallet, sai ka taɓa shi, ka taɓa na can ƙasa, wato na can ƙasa. To yanzu za ku ga cewa sunan da muka sa akwai ron a cikin sunan da muka sa. Gun Muhammad ne muka sa Muhammad. To ko iya gun haka ne ba zai wuce ba. Okay, bari mu gyara. Mun gyara, to sai ka sa address. To yanzu let Adamu na sa address na kusa da mu, sai city wato local government. Sai kuma garin da kake sai ka zaɓa. To na Yobe, na sa Yobe. Sai kuma selfie. To yanzu shi selfie kuma na kan BBN ɗin, kamar in kai BBN ɗinka normally sai ka yi selfie naka. In kuma wani ne dole sai ka kai mai yayi selfie. Shine dalili sai ka kai mishi yayi selfie, saboda sai identifying ɗin cewa abubuwan da ka sa ɗin nan naka ne, ba wai na wani bane. To su ne hujjarsu. To bayan ka yi selfie ɗin nan, ka danna alamar kyamara, to sai ka danna submit kamar yadda kuke gani ga submit. After that sai ka dawo ka ƙara danna pound wallet, ka shiga na ƙasan, to zai ce allow, sai kai ma kai allow. Bayan ya wuce nan zai ƙara ce ma add pound, sai ka zaɓi bank transfer, sai ka danna. To yadda abin yake shine yanzu idan danna bank transfer nan, bara ya wuce mu ga. Okay, yana processing, wato working kenan, suna working on it. Okay, yana wucewa za su baka account number nan. To yanzu account number nan zaka je ka turo naira 300 a ciki. Su ma sun ce in ka turo 300 a take kafin ka sa referral, dole sai ka turo 300 nan sannan ka sa invitation code. To yanzu mun je sando kuɗi kamar da ku gani a cikin screen kenan. Okay, after that mun dawo
ga can kuɗin da muka turo ya shigo, sai ka zo reward din nan ga inda aka sa enter promotion code, sai ka rubuta wannan Hafsar, ba Hafsat ba, Hafsar 9214A. za ka kalle shi a jikin screen da kuma description na bidiyon nan, sai kai copy. Kana haka sai ka danna review bonuses, to za ka ga yanzu alal misali a ce in baka sa wannan ba zai wuce ba. To yanzu bari mu duba waya tashi mu ga. Kamar da kuke gani a wancan mun samu kuɗin referral, to anan za mu zo mu duba. To yanzu in ka zo under reward nan za ku kalla ana gashi nan yau Friday, to so zan iya cire kuɗi. Za ku ga more special in kai abin to zai zo ya tsaya anan ne ya ce ba za ka iya cire kuɗi ba sai date din da suka bakanta. Kamar kun gana da suka sa claim sai suka sa 27 May, kuma today is 27 May, shi yasa za ka kalla sun sa claim my reward. But idan ba Friday ba zai fita ba. Amma in Allah da muna kan kokarin mu za mu kawo muku yadda za ka cire kuɗinka ko da ba ran Friday ba, a ran da kai kawai zai zama automatic. In Allah da video coming soon. Taimaka mana lakin. Okay, bayan kai haka misali za ka zo ka danna reply and din nan kafin mai claim, to ka zo review bonuses, sai ka ga kuɗin da ka samu. Yanzu za ku ga na yi earning din 2850, na yi redeeming din 2200, sannan wa'anda suke pending kuma su ne 1700. Okay, misali to yanda za ka yi claiming din shi ne za ka zo inda ka sa claim my reward, kamar haka sai ka taba shi. To kana danna shi damun ba wani waye zai dawo da kai fuska. To kamar da ya ɗazu ka kalla kuɗi na 3000 da wani waye ne, yanzu kuma kun ga da 4695. gashi nan wallet bonus nan za ku ga 1045 sun dawo. Okay, anan za mu bar ku abokai, sannan za mu ajiye muku shi referral code din da za mu yi amfani da shi, dan ba wai wanda muka ta iya yiwa mu canza referral, ba wai wanda muka sa za mu na yawan amfani da shi ba. Okay, thank you for watching this video.